gafaran ku dai. Bero? Na'am, san da zuwa. Ina Sambo? Nemi guri ka zauna. Zauna nan. Zauna daga nan kai. Zauna. Wayo Allah. Sambo, to ga uwar gidan nawa kenan. Hajiya Bero. Sai ku gaisa. Aje ina wuni. Sannan ina wuni na gajiya. Lafiya lausata. Wannan kuma ita ce yar wajen da nake maka bayani, Faiza. Ga ta can. Ta yi. Ta yi. Yawwa. Hajiya Bero? Na'am. Wato ina ga lokaci yayi da ba sai mu tsaya muna ta guzutsura magana muna janta ba. Ko ba haka ba? Game da auren ita Faiza. To saboda haka kin ga lokaci yayi da ya kamata shi ta fito da miji. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. To ba sai mun tsaya mu bata lokaci ba, ina riga na yi mata miji. To wane ne mijin ku Alhaji? Gashi Sambo. Shi ne mijin. Dadi wannan ne mijin nawa. Mummy ki mai magana da ni. Alhaji. Na'am. Da gaske kake ko da wasa kake yi? Sambo. Kai Sambo ma me sunan baban na gaba? Sambo Haladu. Kin ji Sambo Haladu kenan. Haba Alhaji. To wannan da yake ganin sa. Da tsatsan yaro ne. Ga hankali. Ga bin mutane da kuma girma manya. Karewa ma iya da aure har da yaya. To kin ga ko ai mutum mai aure ya au. Kin ga shi me kenan? Haba Alhaji. Menene haɗin yalo da tufa? Menene haɗin ɗinya da inibi? Kuma menene haɗin gwandar daji da goruba? Allah ne ya halice su. Shi ma san ba Allah ne ya halice shi haka ita ma Faiza. To ka sani sai ka sake ni. Takarda? Eh. Hajiya biyar kenan. Gaskiya. To wannan wasan Hausa da kika yi min kika koya min yadda ake rike waya, yadda ake yin waya da ni ma yanzu shi na miki. Au. Ke banda abinki. Ai na mata haka ne so nake ta hanzarta ta fito da miji. In ba haka aka mata ba ta fito da miji ba. Wallahi. Ai ina sanar mata haka. Kai Sambo. Ashe wasa ma kake. Tashi ka je wajen da ɗakin naka. Subscribe. Bari in baka. Ina kai karɓar 10,000 dai kawai. Ka je ka Allah dai biya. maza. Aje a gaida amarya. To sai